aikin namu ne zai nuna maka ne za ka sticker maker. Ka biyo mu cikin wannan bidiyo na mai albarka. Yanzu kuna gani na kan fuskar wata kamar haka, za mu shiga cikin application din misali kamar haka. Sai mu je kan Play Store, sai mu sace din shi wannan application sticker maker misali. Da shi ne za mu rubuta kamar haka, sai ka rake. Sai ka diba wacce ne amfani da ta, kaga na taɓa wannan da shi. Dama original bara mu buɗe ta, na yi da load ɗinta a baya. Bara mu buɗe ta mai aiki akan ta kamar haka. Misali ta buɗe, sai mu je kira 18 din misali kamar haka. Sai mu je, sai ka je kai clicking kamar haka akan nan. Sai ka ji gallery, sai ka zaɓi kamar hoton da kake so ka ɗora a kai. Sai ka wanda za ka sticker da shi misali. Za mu buɗe hotuna na mu gani. Ɗauki wannan na ga ya cancanta ɗan sticker da shi kamar haka misali. Bari an ɗauki wannan misali. Za ka ga in kana aiki da ita tallace suna ɗan shigowa, sai dai kake ɗan abin nan duk ba matsala ba ne wannan misali kamar haka. Yawwa to kaga misali, kaga hoton misali ya zo ga wani guri da aka sa smart, sai ka taba shi kamar haka. Kaga ya dauke duk wani background, a yi da shi ba wani background a tattare shi. To ga wani guri sai bincin sama na taba shi kamar haka. To kaga yanzu ya yi sai ba za su gama wannan tallan guda. To kaga hoton ya fito, sai ka je kai art misali na WhatsApp ɗinka a gurin misali. Kaga da yadda na yi misali, kaga ya yi ajin ɗin can sticker a WhatsApp ɗin misali. Bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin na abuja misali. Bari an samu tura mai kamar haka misali. Ɗan garin bari an tura mai kamar yanzu misali. Daga na shiga cikin sticker misali. Bari an ja ta ganin ƙasa, za ka kai shi can gefe misali, tun da shi ne last na ƙarshe misali. Ka gan shi kamar haka, ka ga na tura masa. To dan uwan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka dole ka mana subscribe. Na gode, dan Tech Edit.